gura gangan mu Allah ka dole ci uban juna mu da ke kada hula uwar gidan ta ka ce mutunci wallahi ne take nace dan cikin dabarka wallahi ganan sake ka ba ashura ba ka cikin ba wallahi ganan sake ka ba ashura jahila indo jahila na tsine miki ashura ya bai me kake cewa uwar gidan ta kake ce mutunci ya amma kai dan iskan mutum ne na ta yake ba da kai wani yaro kana bai ga gudu ba in banda kai da gidaje ne in banda kai ma hukaci ne ina so in fara waka ina bita za ka yaka da ni kana tsawon gidan ka uwar ka na ba ha ai ka da gete mu wai uban waye ma koya ma wakan nan ne idan ya koya ma waka ne waye koya ma waka kai baka san Naziru shine mai gidana a waka ba to shi Naziru ba waka gidan sarakai yake yi ba ka je kai waka gidan sarakan ka mana sai ka zo ka rinka ce uwar gida ta mutunci anan ni da ran Aisha na biye ne miki ba ma ka haƙi banka na haƙi uwar gidan ta ka rinka ce mutunci ya ila buke buke ka so ka kula ka ba ba da ranka nake yi ba ni ne ci ubanka wallahi dai ba ka da dingira dingira mu dai wallahi dai ci uban juna ni da ke kada hula uwar gidan ta ka ce mutunci wallahi ne take nace dan cikin dabarka wallahi ganan sake ka ba ashura ba ka cikin ba wallahi ganan sake ka ba ashura akan ne kamar kana ce uwar gida ta mutunci wallahi ganan sake na ka da gidan gari sai ne jahilin amma ba uwar gida ta ba take ni ba zan sake ka ba take ni saka mun kwala na sake ma na sake a raina lafiya sai da ce wani da uwar ka a'a dan sake ni gona da iri fa take ni yawwa to dan ban karya ba na san fada yau a'a ai ka zo kano ba ka zo kana ce uwar gida ta mutunci ai ka zo kano inda za a yi fadan ma yanzu to ba gurin na anan da nake gadi ne ba gurin da zuciyar ta mutu a wajen gadi ba komai gadin ta ma sana ce ne sata fa dan iska da wani gashi sai ka ce na akoyi ba komai za ka faɗa kuma na faɗa tsigirin jin ba ma shi zance da jahila a ka iya bakin ka kan dawo jahila inda jahila na biyu ne miki